zara karbi bege na nima ba mafita bayan ka manzona dan sayyada zara karbi bege na nima. Farko na sanya Allahu Ubangiji na kai ne kayo ni kanne na har abana banda ma ilahu na rero yabona kuma Muhammadina ka haɗan amina rabana salatu kan kalo daga mai girma mafita bayan ka manzona dan sayyada zara karbi bege na nima rabana har alihinsa ba zan bari ba kamar shehun wata janiya na a gaba barhama alkaulahi jirgin mu baba jibiri ma baba hausawa baba shehun murabi'u dan zinabu mai girma mafita bayan ka manzona dan sayyada zara karbi bege na nima. Assalamun alaikum rabbi na baba kai ke ta seta zuciya ta gaba a bayan sanya bamba aikin Allahu shugaba mulaya ba zan bari ba san ka ba zan daina ba maulana Suleiman kana da himma mafita bayan ka manzona dan sayyada zara karbi bege na nima. Assalatu wa taslimu ala ma'aiki sallama da ban girma bai karewa ma'aiki ala bai ka ba ta karewa abun ma'aiki na zo da shauki zan yaban ma'aiki annabi ka yarda da ni domin azima mafita bayan ka manzona dan sayyada zara karbi bege na nima. Ya annabi Muhammad na ce labaika ana zo da baituka na ne ni agunka karbe ta ya ma'aiki dan zara yarka nai ta yabanka nai ta faɗinka amsa ya ma'aikin Allahu mai girma ta bayan ka manzona dan sayyada zara karbi bege na nima. Ya badar tamama annabi daha mai girma kai ke rabawa kauna halattar ka mai girma kowa idan har ya zo gunka kana mama annabi na zo nima kai ne kake mama wanda ya zo a gare ka zaka bashi kai daɗe mama ta